daga ɓangaren mata wanda ita ce Zainab Anusu. Zainab Anusu gara masa. Tabbas cikin da aka yi sake sai ya tsara a cikin da bayan ya kai shi ta gara ta kura fara zuciya. Kafin na ce ka ce maka mai san duka sabon kasuwa daga shugaban taro manya-manyan alƙalai da kula da lokaci da kuma na abokan mawara masu sauraro na maza da mata barkan da yau. A lokacin da na ce abokan mawara ta wanda suka zo daga akarai suna musu da wannan zancen wai wanda suke cewa matakin biyan mata shugabancin al'umma. Sai suka dan cika da bai bayanin zuciyata. Kafin na fara fata sukan sa sukan sani fata fara gabatar da kai na da shugabanni na. Suna na Zainab Anusu. Ɗaliba ce daga wannan makaranta mai tarin albarka. Idan kuka lura lokacin da wannan ta fata suka rana ta ƙasar Najeriya ga talauci, babu tsaro, ga rashin tabbacin makoma. Amma daga zuwan uwar gidan ne Ellen Johnson Sirleaf a shekara ta 2006 ta mayar da ƙasar da mutanen ƙasar a yanzu da muryar shugabancin da iya mulkinta. A yau kun duba a Najeriya babu wanda ya kai ajiye Amina Muhammad Gombe domin ta taka rawar gani domin ko yanzu haka mataimakiya ce ga babban sakataren majalisar ɗinkin duniya. Wasu kuma ta yi da zancen da ke cewa ruwa mafi guda to ina da mai tabbatar muku da cewa in har ana maganar shugabanci mata su ne a gida bala a gida ko a waje. A lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ya hau kan mulki a shekara ta 2010 a lokacin ne aka samu baran samun Boko Haram kamar a lokacin kan ma harin Boko Haram ya samu ne ƙarfi a cikin doron ƙasa. Kai da kake cewa wai namiji aka fara halitta to idan har babu mace irin namiji ya samu halin kai